ce zuwa ga Allah wal mi'raji. Ya mafi soyayyar annabi ni da kai za na fara, kai kake ban dabara yau ma yarje mun nasara. Wasu baitoci nake so na tsara kan tafiyar da ka tsara, ma'ana ziyarar annabi fadar kadaran mi'raji. Salati adadin sirrin da Allah ka kunshe cikin ziyarar da kace annabi yayi ma ya kwashe. Sirrukan da ke tara abunka da sun wuce a kunshe, irin sani nake so kai mar shugaban duk wannan alhaji. Sa'adi da sahabu cikin baitukan ilahu, da malamai iyaye da abokai sun rike musu bahu, da shagati jani jilani sun kawo sulhu, da barhama gausul a azamu da ya rike sunna haji. Jama'a ku tsaya ku duba mun lamarin da Allah ya kulla, ya hana kowa ya ganshi har annabawa jimilla. Kamar annabi Musa ya nema ya ce masalala, sai ga shan kawo gaita ga makura ko mageji. Bai nema ba Allah ya ce annabi na so mu gana, za kawo saman sama'u cikin fada za mu zauna. Fadar da ko mala'ika ko wani bai je ba ikiwana, sai gashi an kira annabi ya zo cikin ta Allah haji. Ga tafiyar yadda ta fara har ƙarshen ta zana furta, amma yin somari zan yi zancen da yawa ko fahimta. Aikin ya wuce nafsu ta yi karambani zan na yota, yau ga sarki gaban sarki a cikin daren mi'raji. Dan Abdi ya dawa doza ya tafi ya je ya gaida sarkin sa, Jibrilu ne ya zo za su tafi ya zama jagoran sa, ba dan bai sani ba sai dan kawai ya bashi aikin sa kyakkyawa. Ya hau buraka kai mu gaida Allah haji. Sama'u yanzu suke ta wucewa yan uwa ko fahimta, daga yanda ya wuce sai kaga kalku gaisuwa na ta yinta. Dama sun dade suna ta jiran ranar da zai zo ya gibta, yau gashi ya tawaza ya wuce suna ta murna da gunji. Anan aka tara masa mala'iku ya ba su tasbihi, sannan da annabawa dukansu ya ja su sallah kun ji jahi. Yana ta sanar da sauran halittu tsarkake jalla ilahi, dama sako zai kai sama annabi sirrin salji. Madakata geji makura matsayar dukkan halitta, an zo mukamin da ko Jibril ya girme shi ya gibta. Dama ai ba shi ya rako shi bai jabi ne ko fahimta, ya ce ni anan za na tsaya ka karasa baka da geji. Ya shigo sararin subhana da ba gabas babu yamma, ba kudu ba arewa ba haske duhu in haɗe ma, ba yanayi na sanyi zafi ba ƙasa babu sama, kuma ai jiki da ruhi bai aiki gurin da ba gida da jeji. Yana tafiya cikin gurin nan wanda bai da misali, sai ya dinga jin tashin sauti na sarkin ma'alwali. Yana daddatin karuwa ya ga fada marar misali, wane ni na ce ga yanayin adanta ya zarce geji. Gashi nan zai shige fadar takalma zai zare, dan yin ladabi ga sarkin sa sai Rabi ya ce karka cire takalmin, ya ma hidima a aikin ka ya jure. Dukan abin da ya rabe ka bai da kazanta alhaji.
tahiyatu zakiyatu kulluhu lillahi ya tayyibatu salawatu su ma ga ilahi gaisuwar sarkinmu ga Allah annabi an tajayi shi kuma yace salamu alaika annabi taji shugaba ya ce wa ala ibadullahi salihina ya shigar da mu cikin addu'ar mai sanmu ne ikiwana sannan sai bi ta koma daya ku gane yan kiwana mana sashi ya koma bigiransa kar ku yi gunji ya bashi daga sirrikan shi ya kwashe sannan ya bashi sallah ya taho zai wuce annabi Musa ya ce koma wa Allah ka ce ya rage yawan sallar jama'ar kana da kasala da ya taho zai wuce sai ce koma a ƙara rage geji Salamu alaiki Fadima, aminu ne mai yabonku, aminu Ahmadu Emiya mai tsananin kishinku, iyayen annabi dan Allah ku bani yardar ku, hamdalillah Allah yarda da na yi an jaye gunji. Ya shugaba ƙaunar nan da kai mana ita ce mafitar mu. Ya masani na annabi sarki guda mahalicinmu ka cire mana lalaci sannan ka ƙara suturta mu ka daɗo mana dukkan himma kan lamarin sirrin yammu annabi ne mafitar mu sannan shi ne mashigar mu ya rabbuna yi salati ga wanda ya fi kan mu ƙaunar mu wanda ya sha tsantsar wala domin kawai ya cece mu kanin kaya wahabu adadin kaunar da yake kanmu ka hada ya sarki Allah da dukkan masoyan maulanmu tun a fari ma mun gane annabi shine sanadinmu sanadinsa ne ai rabbuna ya halicci dukkan jasadinmu ba dan shi ba wallahi yanzu ba mai yin zancenmu amma a yau alfarmarsa gashi muna shan shagalinmu Ali sabu da auliya a ko'ina su ne kofarmu shehunai iyaye da malamai suke saitin ƙaunarmu gashi hana tijjani sannan da gausi barhamu su ne sadatin tafiyar mu zuwa ga ɗaha maulanmu kuntum kairu ummati aka ce da mu jama'a mu sha sha'aninmu Allahnmu ne yayi su tamfin ku gane kawai dan maulanmu wanzuwar annaba a cikinmu ta saka muke shan sha'aninmu ya roƙar mana al'ahadu ya warware duk lamarinmu wallahi annabu na san mu zancen kawai kar da tona babu wanda ba za ya iya ya zo ya ce zancen zai tona ko malamai ma sun kasa sun ce abin ya fatona sai suka ce mu bar maganar lamarinsa ya fi tunaninmu an zage shi ya jure a cikin mutan wasu 'yan iska an kore shi an jefe shi ya yi haƙuri ku ji ba shakka sannan ya ce shi fatansa ya za a yi mu bar halaka mun durkusa muna tuba na bu karɓi tubanmu yana sujada ga sarkinsa amma kawai don cetonmu ya ta daya zuwa ta biyu ya ce ya ba shi cetonmu da ya ta hukun sai rabbuna ya ce ya ba shi dukkaninmu sannan ya samu ma nutsuwa don ya gyara tsakaninmu ya shiga fadar rabbani sai da ya ambaci sunanmu zai yi wa fati sarkinmu sai da ya tambayi lamarinmu ya ce ya dora masa tsararrenmu zafin ya ɗauke daga kanmu wayo ni wayo al'umma ne za mu cewa maulanmu
karkarsa ta yanan ne har a kiyama ya somo, dan da ya tashi kalmar bakinsa ta farko sunanmu, sannan ya dinga kai kawo har sai ya gama cetonmu. Me muka aikata jama'a domin mu burge maulanmu? Yana kore duk abin da zai zo cikinmu ya cuce mu, sannan yana kawo duk abin da zai gyara tsakaninmu. Kullum yana daɗa cewa mu so juna maɗe kanmu, ku taho mu damke junanmu amma a ƙaunar maulanmu. Idan na tuno ƙaunar da yake manna sai na ji na gigita, yakan kwana bai ci bai sha ba, tunaninsa ya za mu kasanta a duniyar mu da lahirar mu, ta ya za mu rayu cikin tsafta, mutar da Allah limi lafiya ba batun kone jasadin mu. Ya Fatima yar annabi, ya zama dole na gaishe ki, na durkusa ina kuka sharan hawaye da hannunki, sannan ki maye da ni naki, kana ki ya fambar gwanki, na riƙon kafa da yayanki, ki mika ni can gun maulanmu. Saboda ƙaunar da yake mana ilahu ke yafe zunubanmu, saboda ƙaunar da yake mana ilahu ke biyan bukatunmu, saboda ƙaunar da yake mana ilahu ke share kukanmu, saboda ƙaunar da yake mana ilahu ke rufa asirinmu, saboda ƙaunar da yake mana ilahu ya bashi cetonmu, saboda ƙaunar da yake mana ilahu ya girmama kadarinmu, saboda ƙaunar da yake mana ilahu ya kalli makomarmu, saboda ƙaunar da yake mana ilahu ya lulluɓa aibunmu, saboda ƙaunar da yake mana ilahu ya kyautata surarmu, ya ce in yana cikinmu ba zai azabta mu ba maulanmu. Yayaye na shugaba tabbas kun haifu ɗan kirki, mai tausayi da jin kai gun taimako shi baya burki. Amina Ahmad Emiya ne ayyaban ku da ɗan shauki, ne ta samun alfarmar ku har abada dan maulanmu. Ya shugaba ƙaunar nan da kai mana ita ce mafitar mu. IBM on the mix.